Aje ne. Billahi azimu in gaya miki ni da na je gurin cin iskanci na karanka billahi lazi in gaya miki muka je na ci kwale na ci bado wato in gaya miki ubangiji Allah ya raba mu da irin matsiya in an zo gurin a ce ka ce ina mai haƙi Sai matsala ce ne. Mi ta zama da yunwa ba za ka zai kawo dan abun da mu abun nan ba kai dan hajiya da cikin mu. Dai bari. To ba kauna ta take ba. Ba kauna ta take ba. kan kai na yake sai Kwana nawa bata kocci bata ban ba bare ta ban sha. Ba To ba kauna ta take ba. Hajiya. Ai wallahi in gaya kauna ta miki take ba. da muka je filin girke-girken abincin nan kai la'anan nan Allah Me kake a cikin wayannan ƴan matan? ban gane ba kai bari ka ji in gaya maka billahi azimu ni da kake ji da gani kayi shiga taka ta kayan shedanu banza aikin wofi namijin ka da kai ka mai da kanka mace ke billahi azimu bari ki gani wai yaushe mu zauna kawai a rinka wulakanta mu a gari a neman rashin Aje ne.